Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa sarkin gobe rasuwa, Alhaji Isa Bawa, bayan garkuwar da 'yan bindiga suka yi da shi. A cikin wayannan kwanaki ne 'yan bindiga suka saki bidiyo akan wannan bawan Allah, akan suna neman kuɗin fansa, cewa in har gwamnati ba su biya ba za su kashe shi, kamar yadda suka saka jiya cewa jiya ne suka ba da rana na ƙarshe da za su kashe shi in har ba a biya ba. To wayannan 'yan bindiga sun cika maganan da suka yi. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi. Allahumma ghfirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Allahumma ghfirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Allahumma ghfirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Yan uwa ai kokari a sashi a cikin addu'a. A sashi a cikin addu'a. Sauran waɗanda suke hannun 'yan bindiga a kowane bangare a wannan ƙasa, Allah Ubangiji ya sako su cikin aminci, alfarma aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah duk wani mai hannu a cikin wannan rashin tsaro da muke fama da shi a wannan ƙasa, Allah ka karya shi, Allah ka karya shi. Allah in ka tona asirin su, Allah ka bayyana su duniya ta san su, Allah kuma ka yi mana maganin su, alfarmar sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ai kokari a yada wannan sako ga waɗanda ba su ji ba su ji, domin su sashi a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mana mu ma in ta zo. Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani, alfarmar sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rashin tsaro da wannan kuncin rayuwa da muke ciki, alfarmar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.